Ko kun san cewa wannan ranar da kuke kallo a sama, saboda tsabagen girmanta, za ta iya ƙunsar duniyoyi irin tamu duniyar aƙalla guda miliyan guda. Lallai abin al'ajabi baya ƙarewa cikin halittun Allah. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce, lallai a cikin halittar sammai da ƙassai da sassaɓawar dare da yini akwai ayoyi ga ma'abota hankula. Shirin namu ba kan kimiyya ba ne. Ku biyo ni a cikin tattaunawa ta da Tanko don jin wasu abubuwan muhimmai da ya kamata ku sani game da wannan rayuwar. Malam Tanko, ka ce akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata kowa ya sani game da rayuwar duniya. Ko waɗanne abubuwa ne waɗannan? Abu na farko shine rayuwa 'yar uwar mutuwa ce. Kamar ya kenan? Ubangiji da ya halicci duniya sai ya sanya wasu ƙa'idoji da duniya za ta tafi a kansu. A cikin ƙa'idojin ya sanya cewa kowane abu yana da ƙayyadadden lokaci daga samuwarsa zuwa gushewarsa. Da Ubangiji ya halicci rayuwa sai ya halicci mutuwa domin ta zame mata 'yar uwa abokiyar tafiya. A duk inda ka ga rayuwa to mutuwa tana tare da ita. Don haka wajibi ne ɗan adam ya fahimci cewa kasancewarsa a raye alama ce ta cewa wata rana zai zama a mace. Domin da rayuwa da mutuwa duk abu ɗaya ne, ba kishiyoyin juna ba ne, a haƙiƙa 'yan uwan juna ne. Saboda haka idan kana so zuciyarka ta samu natsuwa ko ka ɗauki mutuwa a matsayin 'yar uwar rayuwa. Idan ka yi haka tunani na gujewa mutuwa da kauce mata zai bar zuciyarka. Za ka zama ka mayar da hankali wajen amfanar rayuwarka kafin mutuwa ta zo, kamar yadda Annabi Muhammad SAW ya umarce mu. Ina fatan ka fahimci saƙon. Gaskiya ne, na fahimci wannan. To abu na biyu fa? Abu na biyu, ya kamata ka san cewa lokaci shine rayuwa. Numfashi da Ubangiji ya sanya a matsayin alama ta rayuwa tamkar agogo ne da yake auna lokaci. A duk lokacin da numfashi ɗaya ya fita, wani ɓangare na rayuwa ya tafi. Kyawu ko munin rayuwa ya ta'allaka ne da yadda ka sarrafa numfashinka ta hanyar amfani da lokacinka ko akasin haka. Da numfashi da lokaci tamkar kibiya ne, in dai suka fita ba sa taɓa juyowa har abada. Saboda haka ka yi iyayenka wajen amfani da lokacinka ta hanyar da ta dace, kuma kar ka sake ka ɓata lokacinka cikin ayyuka marasa amfani. Hakan shine jigon nasararka a rayuwar duniya. Na gode Malam Tanko, sai abu na gaba. Abu na uku shine, lallai ka sani kowane aiki yana da sakamako. Babu wani abu da ɗan adam zai aikata ko ya ƙi aikatawa face wannan abun yana da sakamako. Sakamakon kuwa ya danganta. Wasu ayyukan ana iya ganin sakamakonsu nan take, kamar cin abinci ko shan ruwa. Wasu ayyukan sakamakonsu yakan ɗauki lokaci, kamar neman ilimi ko aiki tuƙuru ko lalaci da makamantansu. Wasu ayyukan kuma kacokan sai idan an koma zuwa ga Ubangiji a gobe ƙiyama. Shi yasa Allah yake faɗa mana, duk wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi. Haka ma wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na sharri zai gan shi. Sai abu na huɗu ko? Kana da damar zaɓin yadda kake so rayuwarka ta kasance, amma tabbatuwar zaɓin yana hannun Ubangiji. Ubangiji ya bamu zaɓi a rayuwarmu, ya bamu hankali da tunanin tantancewa, ya bamu iko na tsayawa da bin tafarkin da muka ga ya dace da mu. Kowane ɗan adam an bashi wannan dama. Amfani da wannan damar haƙƙi ne akan kowa. Wajibi ne kowane ɗan adam ya zaɓi tafarkin da yake ganin ya dace da shi, sannan ya bi shi a iya ɗan ƙanƙanin lokacin da aka ɗiba masa a wannan rayuwar duniya. Fahimtar mutane ta wannan ɓangaren ta kasu gida biyu. Akwai waɗanda suke kore wannan zaɓin, su ce ai duk abin da kaga ɗan adam ya yi dama an rubuta ne. In ka ga ya yi arziki to dama zai yi, ko da kuwa yana kwance a ɗaki. Idan ka ga ya yi talauci to dama a talaka aka halicce shi tun farko. Wasu kuma suna kallon ai zaɓi shi kaɗai ne abin dogaro. Ɗan adam ya ta'allaka kacokan ga ƙoƙarinsa da zaɓinsa domin neman nasara ko kaucewa asara. Dukkanin waɗannan tunanin kuskure ne. Sahihin tunani shine wanda ya haɗa biyun. Ɗan adam ya fahimci cewa yana da zaɓi, sannan ya gane cewa tabbatuwar zaɓinsa ba a hannunsa yake ba. Wannan zai cire kasala, sannan ya samar da ƙanƙan da kai a cikin zukata. Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu rayuwar duniya, sannan ya sanya muna cikin masu rabo a lahira. Na ƙaru da bayananka sosai, amma jikina ya sanyi matuƙa. Zan iya cimma ƙalubalen rayuwar kuwa? Dan na fuskanci gaskiya akwai aiki. Mudi kenan. Bari in baka saƙo a dunƙule. Kacokan abin da ya kamata ka fahimta shine, abin da ka shuka shi kaɗai za ka girba. Kar ka taɓa tsammanin a rayuwa za ka girba abin da baka shuka ba.
idan ka yadda da wannan zai taimaki rayuwarka duniya da lahira, don a cikin duk abin da kake nema za ka dinga bin matakan da suka dace. Madalla, da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu ta yau. Sai ku tara a wani shirin don ganin sabon abin da za mu zo muku da shi. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar mu, za ku so ku yi subscribing don ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode, kar ku manta da yin amfani da akwatin tsokaci domin bayyana naku ra'ayoyin kan wannan batu.